Me za ka gani din? Ganin mutuwar mu za ka yi? Haka za mu ta rayuwa cikin tsoro muna tunanin waye zai farmake mu idan muka fita? Wai me yasa kake ta wahal da kanka ne? Makonni 2 da suka wuce ɗaya daga cikin gawawwakin waɗanda aka harbe an neme ta ƙaurawan bai a cikin mutuwa da babu ita. Bayan faruwar haka hukuma ta gaya maka cewa ka an karar da mu dangane da wannan. Me yasa baka ji hankalin mu bayan labai? Waye ya gaya ma duk wannan? Jami'in namu ne ya gaya ma? Kaga dare da rana tunaninka ne wai zamu yi ta yi? Aikinka ne kaɗai zamu yi ta yi Dan tsaya shalele ina zuwa. A magana ta adalci abin da ya kamata ku yi ne ni nayi. Bana da wani zaɓin da ya wuce na harbe mutanen da suka yi ƙoƙarin kashe yata sun mutu kuma shikenan. Dan Allah ba bukata. Mu je gida ka ji dan Allah. Mai gadi mai makami nake bukata. So nake a turo min shi ya kasance ko da yaushe yana gidana ba dare ba rana. In ka gana bar nan to an yi hakan ne. Kai malam tashi. Tashi mu je. Gaya ma nake ka miƙe. Miƙe. Tashi daga nan. Dan Allah mu tafi gida. Jin ka kake wani dan siyasa mai izza. Yi waje. Maza fita. Waje. Wai shi dan jami'in dan sanda yake so a gidansa mai dauke da makami. Ba kawai zuwa za kai ka bada umarni a dauki dan sanda a baka ba. Ba haka abin yake ba. Dole doka da gwamnati ta bayar da wannan umarni tukunna. Kai ba doka bane. Ba kuma gwamnati bane. Kai kawai gama garin mutum ne mai sai da fankaso da shafaffen mai. Farti mu je kaji. Shigo, dama jiran ka muke yi shigo. Ba zai iya jura hayaniya ba, gashi ya tafi. Wato dan tsaransa gashi nan shi shafaffe da mai mu rike bindiga mu je mu tsaya kofar gidansa muna tsaransa ko yayin da yana cikin gida yana da matarsa. Kai ba jami'an sanda ne ka iya kalaman ka kai ba dan tasha bane. Kai me kace ni za ga wannan?